Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan channel namu na TW Fasaha TV, wato wakilin Fasaha TV. Channel ne da yake kawo muku abubuwa da ya shafi harka ta kwamfuta da wayar hannu ta da gidanka kenan, da abubuwa da ya shafi abin da ya shafi harka ta internet ma baki ɗaya. To a yau ina ɗauke da bayani ne akan yadda ake sauke email daga kan waya. Mafi yawancin mutane suna siyan waya smartphone kenan, wayoyi na Android a hannu, a wayar misali London News wadda take zuwa email a kai, to suna so sauke email ɗin su sa nasu. Wato abu na farko za ka nemi shi kansa manhaja ta email ɗin kenan. Misali gashi nan kowa ya gani, na taɓa shi na shige shi, misali haka gashi nan yanzu ya buɗe mun, yauwa to gashi ya buɗe min, kowa ya gani kamar haka, gashi nan email ɗin. Wannan gashi zan taɓa wannan abun, wannan fararen guda uku na sama kusa da firamare ɗin nan kenan, na taɓa su, to gashi ya nuna mun channel ɗin nawa, wato ya nuna mun email ɗin nawa, gashi email ɗin nawa ya nuna mun TW Fasaha TV. To bari ka ga inda na shi, ga email ɗin nawa a kasa khalifa.medley@gmail.com, to na danna shi. To bacin ka danna shi sai za ka shiga nan manage account, in ka danna yawwa gashi nan yana nuna mana, zai nuna mana other account, gashi nan nuna other account. To kawai abin da zan yi, zan shiga wannan Google din, ina shiga Google gashi nan ya nuna min calendar ta tana, na sa ta akan email, ga contact ina, ga drive, ga komai da komai ina. Kawai sai in danna nan wajen, ina danna nan wajen ina yin remove, shikenan yawwa kawai sai ya gani remove account, remove this account will delete of all its message, content and other data from phone. Kana danna wannan remove account din nan, ka goge account din, kawai sai ka ɗora naka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anan nake fatan yan uwa kada su manta su yi liking, su danna subscribe a wannan channel din namu, su danna mana subscribe a channel din namu. Kada a manta da subscribe, kada a manta da liking, sannan inda dama a mana sharing. Abu Mus'ab, W Fasaha TV.